daidai zan taho din nan mun yi mitin wanda manyan malamai suka ba gwamna shawara akan cewa ya kamata a yi rabon abinci da ɗanye da dafaffe. An samar da santoci 540 wanda kowace santa a kullum gwamnati za ta dafa buhun shinkafa ɗaya. Kullum za a dafa buhun shinkafa 580 kullum a jihar Kano, kullum ta duniya har Ramadana ya wuce a waɗannan santoci. Shawarar da aka ba gwamna kenan, za a yi kosai, za a yi kunu, za a yi fanke, za a yi awara, za kuma a yi shinkafa. Sannan kuma an ba da shawara duk manyan masu arzikin nan na ƙasar nan a gayyato su, musamman mu a Kano muna da Dangote, muna da Abdulsaman, muna da Amin Dan Tata, muna da to su ma gwamnati ta rubuta musu kowanne ya faɗa abin da zai bayar na kayan da za a raba mutane ɗanyen abinci, domin in an shiga Ramadanan nan ana jin yunwar da ba za a yi sahur ba, ana jin yunwa da za a yi da baki ba, kuma gashi yunwa ce ta ibada kuma ta haɗu da yunwa ta ganganci. Ina gaya maka cewa akwai babban matsala, ko dai a daina ta ibadar ko kuma a shiga rigima akan ganganci. So da haka wannan zai taimaka. Sannan duk wanda ya san yana da wata dama ko yana da hali ko yana da iko, ka ɗauki nauyin mutum ɗaya ko biyu ko uku ka dinga ba su abinci. Akwai wani tsari da muka yi da azumi wancan, Alhaji Abubakar Shehu yana cin waɗanda suka yi wannan abin. Aka shirya gero da shinkafa da masara da wake da mai. Aka shirya kowane mutum ya yi na mutum 100 wanda zai ba da tallafi a cikin watan Ramadan. Wasu za su tafi umara. Yanzu wani ya gaya min ya ce tiket ɗin da zai tafi da shi miliyan 4 aka ce masa da 500,000. Yanzu dan Allah ka fasa zuwa umaran nan, ka fasa zuwa umar domin kajajje. Yanzu umara akan ka ba wajibi bace, ba sunna bace, neman lada ne. Ladan da za ka samu yanzu a wajen juya kuɗin nan na tiket, nan kuma ya ce kar ya buɗe baki a hotel ɗin wancan, wani hotel ɗin nan, riyal 250 sahur. Darut Tauhid. Darut Tauhid, riyal 250 sahur. Sannan kowane ɗaki ya kai riyal 2,500 kwana ɗaya. Haka ne ko? Ya fi kaji ma ya ce ya fi, ashe ni lissafin ma kafin dala ta tashi ne. To saboda haka in ka lissafa za ka ga in za ka kashe miliyan 20 a umara, in dai ba kana da wata 20 din ba, wallahi ni in dai lada kake so, ai sahabbai sukan tambayi annabi ayyul amali afdal, wani aiki yafi lada? wa taqra as-salama ayyul islami afdal, yace an tu'ima at-ta'ama wa taqra as-salama ala man arabta wa man lam ta'rif. Bari maka lissafin miliyan ka 10 da zaka kashe a Darut Tauhid. Wai misali mu bari a 10 a karamar Allah. Miliyan 10 yanzu sai ka ce kowace miliyan 1 a raba wa mutum 50, nawa kuwa zai samu? 20,000. Sai ka ce to kowace miliyan 1 a raba wa mutum 10, nawa kuwa zai samu? 100,000. Ko ka ce kowace miliyan 1 a raba wa mutum 20, kowa zai samu nawa? 50,000. To in za ka wa mutane abu mafi karanci yanzu ka ba mutum 50,000. To yanzu miliyan 10 ka in aka raba ta kowace miliyan 1 aka ba mutum 20, miliyan 10 ka mutum nawa za ta ce ta? 200. Za ka ba mutum 200, 50,000. To kaji malai shi yana ga miliyan 35 ne kudin kwana 10, kuma babu gurin ma yanzu, duk an kame gurin. Ba mun ce ga ku umara ba, amma wallahi an dai aikin lada kake so, umara akwai lada. In kai Ramadana, kai umara a cikin Ramadana kamar kai haji tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan akwai falala. Amma ceto mai jin yunwa a wannan halin ya fi ka tafi kai umara ka kai kadai da ba mai amfana da ita a duniya sai kai kadai. Kuma wallahi zaka canza tunanin mutanen unguwarku. Yanzu a ce alhaji sai ce wannan shekarar na fasa zuwa umara, miliyan 35 inda zan kashe a Darut Tauhid, a zo a siyo min masara ta miliyan 10, a siyo min shinkafa ta miliyan 10, a siyo min gero na miliyan 10, a siyo min sukari na miliyan 5. A layi aƙalla a lissafin da muka yi wancan na kowa zai ci 50,000.
a miliyan 10 za ka ceto mutum miliyan 200, kaga akalla mutum 600. kawo ku wanda yake da makota 600 ana yana da makota da yawa, ka ba wa mutum 50,000 mutum 600 da kwana 10 da za ka yi a darar tauhid a karmakalla. in dai lada kake so wallahi wannan ya fi lada. ban san ko sauran malamai za su mawafaka da ni a wannan ba saboda ijtihadi na ne, amma wallahi ina ga kamar wannan zai fi lada. in ko kana da halin yin biyun kai wannan zai fi. Allah saka da alheri. Wannan abin da